Assalamu alaikum jama'a masu kallon da sauraron barkamu da warhaka barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin labarin namu na sashen Hausa na yau Laraba 13 ga watan Shawwal hijira tana da shekaru 1447 wadda ta yi daidai da 1 ga watan Afrilu shekara ta 2026. Musoma labarin namu da ministan kiwon lahiya mai da san kolonel major Garba Hakimi wanda a yau da sahe ya kai ziyara a gidajen asibiti guda 4 wanda gidauniyar teleton ta gina domin rage mace-macen uwa da ɗanta a wurin aifuwa. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da Abdulrahman Sidi ya haɗa. Watanni kaɗan bayan karɓar waɗannan sabbin gidajen asibiti domin yi wa mata aikin fashi ko kuma tiyatar haihuwa domin daƙile matsalar mutuwar uwa da ɗanta a lokacin haihuwa. Wannan ne yasa aka gina waɗannan sabbin gidajen asibiti guda 4 a cikin unguwanni daban-daban na nan babban birnin Yamai. A cikin gidauniyar Tanta Teleton da hukumomi na ƙasa suka kaddamar na tattara kuɗaɗe na ganin cewa an gina waɗannan sabbin gidajen asibiti da zumuwar rage cinkoso a babbar asibitin haihuwa ta ƙasa wato maternity Isaka Gazobi. Wannan zarar dai ba shakka ta ministan sha'anin kiwon lafiya Kanal Manjo Garba Hakimi tare da mukarrabansa da mata wagar da ke dafa masa baya. Ta ba shi damar ganin yadda ayyukan ke tafiya musamman ma a wannan gida asibiti na Losogungu da ke zama asibiti na 4 cikin asibiti guda 4 da aka gina. Ta bakin ɗaya daga cikin jagororin ofishin ministan sha'anin kiwon lafiya Dr. Haru Isufa wanda yana ɗaya daga cikin wanda ya bayani da sunan minista ya bayyana gamsuwarsu da yadda suka tarasa da ma'aikatan ke gudanar da aikin su ba ƙaƙƙautawa musamman ma wannan asibiti na Losogungu. Saboda maternity Gazobi abin ya mata yawa, cunkoson ya yi yawa, saboda haka aka yi wannan guda 4 hospital, amma bayan hospital ɗin da kwai abin da suka yi kamar laboratoire wajen binciken jini, kamar wajen kula da yara ƙanana jarirai kenan. Da kwai kuma gyare-gyare da aka ma maternity wanda suke wannan cikin hospital din na district, kuma da ruwa da aka sa saboda an san wajen haihuwa dole sai da ruwa, duka wannan an sa shi. To wannan zagaye da aka yi wato umarni ne daga authority wato wanda suka ba da izinin a yi wannan, kuma su ne suka ce a zo a gani ya ne ake ciki ina aka kwana. Shi nan zagaye an fara shi Losogungu, kuma a Losogungu an tarda masha Allah can wurin amma an fara aiki, wato sun yi tiyata kamar mace ya 50 da aka yi a can, aka yi musu tiyata a nan ba sai sun je Gazobi ba. Kuma an zagayen sauran HD an